ki shiga cikin gida gurin nan. Kin gani ke kin fita da gudu ke ga kin munafuka kin kira shi gashi dan iska. Ka zo kana in kanuwar ka ce zaka zo a danna da ka gudu. In kana so dan ubanka ni ne ubanta. Sai ka je ka turo malam Masudi ya bai same ni. Kai ina ma magana ka tafiya. Durun uwarka da wanda yake kiran ka a waya dan iska kawai. Fesa ma ta ga dan yakunan dan durun uwarka. Dan iska ya bar